Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun videos ɗinmu idan mun ɗora. Sauti daga Available Entertainment. Ashe soyayya tsarin ta ma daban ne shi. Idan ka yi dace sai ka zamo ɗan gaban goshi. Ko baka aikin komai za ka samu albashi. Iso kurman baki da wuya mutum ya gane shi. Abin da ke ran wani kai bawa ba za ka gane ba. So azaba ne ga rahamarsa ba a ɓoye ba. Zan bayani kan so amma iya fahimta na. Tun ina cikin ciki ya ratsa kalbina. Na zo duniya kuma yayi halin duk sukuni na. Idan ya faranta min kuma sai ya ɓata rayina. Tun bayanai ga masoya mu samu amsa ba. Bincike an yi soyayya ba za ta kare ba. So ya shige kalbinka ba za ka iya gadara ba. Duk aibin wanda kake so ba za ka gane ba. Kuma molin wanda kake so ba za ka duba ba. Ko ya ce baya son ka ba za ka daina ba. So halitta ne da ke jinin manya zuwa yara. Guguwa ce in ta taso ta kan bazan kura. Son wanda bai san ka na lura wani bala'i ne. Son wanda ke ƙaunar ka wannan kusa'a ne. Zama da mai son ka cikin duniya abin a nuna ne. Ka so mutum bayan ya so ka bar shi sharri ne. Yanzu na gamsu itatuwa kawa na jeji ne. Rabo da mai son ka na gaskiya wannan bala'i ne. A dalilin soyayya hali zai yi canjawa. Ina abin gudun kauri ga jikin da ya yi ƙonewa. So babbar cuta bai da ranar kamawa. Idan ki bauna shi sukan nufo ka baka zamewa. Ni fa na gamsu lallai so kamar ruwan sha ne. Wanda ke zagin soyayya ku bar shi sauna ne. So yake sanya talakawa su zama tajirai. Kuma ya sanya mai kuɗi ya shigo tsawon almajirai. Wahalar so ba ta kidayo kwatankwacin rairai. So baya barin tsofi bare jarirai. Wanda dake yin soyayya ya gane ƙaulina. Wanda baya soyayya shi ko bai fahimta na. Malami na soyayya to balantana kolo. Rikirkidar soyayya sai dai ido ya yau kallo. Wanda ya yi zurfi a cikinta ya zam kamar dolo. Raɗaɗin so na samaye har a dinga mashalo. Junaidu na lura soyayya yin ta tilas ne. Bakin ciki farin ciki akan so jazamun ne.